shirye-shirye na wato comedy. Ni dai da fari sabon ɗan comedy ne. Wannan bidiyo ina yin shi ne domin tallata muku kaina, ku ganni ku san waye ni, ku san idan za ku kalli bidiyo na ku san bidiyon wa za ku dinga kalla. Kar ku zo kuna kallon bidiyo na kuna tantama a kaina. Da fari dai sunana Musbahu Haruna, amma sunan da nake amfani da shi a channel ɗina Bin Laden ɗan Hausa TV ne. Sannan sai shafina na Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, Bin Laden ɗan Hausa TV. Da wannan sunan kaɗai za ku dinga samuna. Da dukkanin wani shirye-shirye da kuke so za ku dinga samu, in dai dangane da comedy ne ta wuri na nishaɗantarwa haɗe da ƙayatarwa, wanda idan ku kalla ba za a ba ku labari ba. Dan Allah ku yi maza ku ziyarci channel ɗina mai suna Bin Laden ɗan Hausa TV. Sannan ku ziyarci channel ɗina, ku ziyarci shafina na Facebook Bin Laden ɗan Hausa TV. Ku ziyarci shafina na Instagram mai suna Bin Laden ɗan Hausa TV. Ku gayyaci shafina na Twitter mai suna Bin Laden ɗan Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye na kaman haka. Za ku dinga samun fina-finan barkwanci wanda ni ba zan iya misalta muku ba, domin idan ku fara kallo farin cikin da za ku dinga shiga Allah kaɗai san wannan. Domin masoyina ko masoyiyata, ko yaro masoyina, ko tsoho ko dattijiya, ina muku fatan alkhairi. Sannan kuma wani hanzari ba gudu ba, nan gaba kaɗan zan fara yin waƙoƙi ina sakin muku dan nishaɗinku da farin cikinku. Farin cikinku farin cikina ne, farin cikina farin cikinku ne, domin samun shirye-shirye na masu ƙayatar da ku kamar dai haka. Kar ku manta, ga duk mai son kallon bidiyo na ko kuma mai son ya ɗauko bidiyo na, ta hanya ɗaya ne kacal za ka iya samu na cikin sauƙi ta hanyar adireshin da na baka, wato sunana Bin Laden ɗan Hausa TV. Sannan kuma kar ka manta, idan ka shiga channel ɗina, kar ka manta kafin ka fara kallon bidiyo na ko kuma kai abin da ya kai ka ciki, ka fara danna min alaman